zama na biyu. Salamu alaikum yan uwa, kuna tare da wannan kafa ta mu tana jihar Live Recording Center wanda ke zauna a unguwar Tirin Yola Getto Daurawa Furniture. Reshen ta kuma yake bakin kofar shiga filin Idi, kofar da take kusa da junction din kantin Kwari kan titin kofar mata. A yau Laraba 30 ga watan 7 shekara ta 2025 za mu saurari karatu mai taken Brick of Argument wanda ya kunshi martanin da Maulana Sheikh Dr. Abdul Jabbar Kabara yayi ga alkalin kotun kofar kudu a afil dinsa daga bakin Malam Nafsu Zakiya wato da a gurin malam. أي سورارو لاتيا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأفضل الصلاة وأتم التسليمات على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد يوم ومحل رتاد ما تسوراني السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. godiya ta ƙara tabbata ga Ubangiji Maɗaukacin Sarki da ya sake haɗa fusakun a wannan rana ta 30 ga watan 7 2025 don ci gaba da karatun Brief of Argument mai shafuka 629 na Maulana Amirul Wa'izina da ya rubuta shi akan ɗaukaka ƙararsa mai namba K/93CA/2022 wanda yake martani ga hukuncin da alƙalin kotun kofar kudu ya yi ranar 15 ga watan 12 2022 mai shafuka 85. Ba tare da tsawaitawa ba za mu dora daga inda muka tsaya a jiya. Particular of Eraji. Rashin kunsar cajin masu amsa ƙara ga abubuwan da nasi ya wajabta bin diddigin su akan duk wani hukunci na haddi kafin tabbatar da shi. Mai ɗaukaka ƙara ya yi cikakken bayani akan waɗannan ƙa'idoji da sharuɗa waɗanda masu amsa ƙara ba su cika su ba a cajin ƙarƙashin faɗarsu a tuhuma ta ɗaya cewa kasancewar waɗannan lafazuzzukan da ka furta babu su a cikin hadisi na 1365 da 1428 da ka ambata yasa ake tuhumar ka da laifin ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya saba wa sashi 382 ba cikin baka na kundin hukunta laifuffuka na shari'ar musulunci na shekarar 2000 na jihar Kano a ranar 3 ga watan 3 2020 a rikod shafi na 217 zuwa shafi na 222 mai ɗaukaka ƙara yi wa kotun ƙasa bayanin kusakurin da aka gini wannan tuhuma a kansu da jawabin wanda ake ƙara na sukan tuhuma shafi na 2 zuwa shafi na 5 kamar haka. Lafazin na cikin rukuni don haka kamar da aka yi tambihi a farko yan uwa za a dinga jin ana karanta shi da akhda'u to ana karanta shi ne yadda suka rubuta shi ga yadda lafazin nassin yake. Abin da zan ce game da tuhuma ta farko sun gina ta akan kurakurai da yawa tun daga ranar da suka ce na yi karatun 10 ga watan 8 2019. Wannan karatu na 93 da suka ambata ba ranar na yi shi ba. Kuskure na biyu shine cewa sun duba ba su ga lafazuzzukan da na ambata ba. To wannan yana nuna cewa waɗanda suka tsara wannan tuhuma sun gina ta akan ɗayan abu guda biyu. Na ɗaya ko dai rashin sani, na biyu ko kuma take sani. Domin a ƙa'idar malaman hadisi idan aka ce wane ya yi riwaya to ba lafazi kaɗai ake nufi ba, takan yi wa lafazin kamar yadda takan yi wa ma'anar lafazin ne, amma ba lafazin ba. Domin haka idan mutum ya ce an yi riwaya to kada sai a fara duba lafazi yake nufi ko ma'anar lafazin. Idan an duba babu lafazin aka sami ma'ana to riwaya ta tsaya ta tabbata. Wannan magana da na faɗa na dogara ne da abin da yake cikin littattafan hadisi. Littafi na farko da nake so ya zama shaida abin nuni a cikin wannan shari'a shine mai suna Al-Muhaddisul Al-Fasi Bainar Rawi wal Wa'i a shafi na 551. A nan mai ɗaukaka ƙara ya karanta wa kotun ƙasa hujjojin da ya dogara da su a cikin wannan littafin da larabci ya kuma fassara wa kotu su da yaren Hausa. Amma abin mamakin sai kotun ta cire waɗannan hujjoji da mai ɗaukaka ƙara ya karanta mata su ya kuma fassara su, sai ta rubuta wata jumla a madadin waɗannan hujjoji da bata rubuta su ba, a inda kotun ta rubuta a cikin baka kamar haka. Duka ya yi waɗannan bayanai da na dogara da su. Ga yadda nasosin
da kotun ta rubutawa suke. Al-muhaddisul fasil bainar rawi wal wa'i, juz'i na 1 shafi na 551 zuwa shafi na 589. babu man qala bi isabatil ma'ana wa lam ya'tadda bil lafzi. An wasila ibn al-askai qala idza haddathtum bil hadisi ala al ma'ana fa hasbukum. Daga wasila ibn al-askai ya ce idan kuka zantar da hadisi bisa ma'ana to ya ishe ku, ba lallai sai kun bada lafazi ba. An al-hasan al-basri qala idza asabta ma'ana al-hadisa ajza'aka, idza asabta ma'ana al-hadisi ajza'aka. Hasan al-basri yace idan ka zantar da ma'ana hadisi ya isar maka, ba lallai sai ka faɗi lafazi ba. An ibrahim an-nakhai an aba hamzata anna aba hamzata qala lahu inna nasma'u minka al-hadisa فلا نستطيع أن نحدث به كما سمعناه. قال أرأيتك إذا سمعت تعلم أنه حلال من الحرام؟ قال نعم. قال فهذا ما نحدث. أبو حمزة ya tambayi Ibrahim an-Nakhai ya ce mukan ji hadisi daga gare ka amma ba ma iya zantar da shi kamar yadda muka ji shi. Sai ya ce shin idan ka ji kana iya gane halal daga haram? Ya ce na'am. Sai ce to mu ma haka muke zantarwa. Anis Sauri annahu qala inna ma nuhaddithukum bil ma'ani. Sufyan as-Sauri ya ce da ma'anonin hadisai muke zantar da ku. Haka na Anis Sha'abi qala qultu li ibn Abbas innaka tuhaddithuna bil hadith al-yawma fa idha kana min al-ghadi qalabtahu. qala fa qala wa huwa ghadban ama tardawna an nahfaza lakum ma'ani al-hadith hatta tas'aluna an siyaqatiha. Sha'abi ya ce na ce wa ibnu Abbas kana zantar da mu da hadisi a yau kuma a gobe ka juya shi. Sai ya ce a cikin fushi ba za ku gamsu ba mu haddace muku ma'anar hadisi har sai kun tambaye mu akan lafazinsa. Haka mai ɗaukaka ƙara ya karanta waɗannan nasoshi ya kuma fassara su a gaban kotun sannan ya ba ta littafin, amma kotun ta cire nasosin da fassarar daga rikwat ɗinta saboda dalilai waɗanda za a faɗa a nan gaba da yadda Allah subhanahu wa ta'ala. A duba shafi na 14. Sai mai ɗaukaka ƙara ya ci gaba da cewa sai kuma littafi na biyu mai suna Sunatul Darim juzi ma 1 shafi na 89. A cikin babin da yake magana kan iyar da hadisi da ma'ana ba lafazi ba, idan an duba a shafi na 89 hadisi na 315, 316, 317 duka ya kawo cewa in dai an faɗi ma'anar ta yi daidai da lafazin to ba lallai sai an kawo lafazin ba. Haka kotun ta rubuta, amma ga yadda nasin yake. Sunanud Darimi juz'i na 1 shafi na 89 babu marin khasafil hadisi za a saba ma'ana. Kana al-Hasan yuhaddisu bil hadisi al-aslu wahidu wal kalamu mukhtalifu. Ma'ana Hasan al-Basri ya kasance yana zantar da hadisi ma'anar iri ɗaya amma lafazin ya bambanta. Summa zakara nahwahu an Abi Darda'i rakami na 268. Sannan ya ruwaci makamancinsa daga Abu Darda'i namba ta 268 shafi na 80. Summa zakara nahwahu Ali ibn Mas'ud rakami 370. Sannan ya kuma ruwaitar makamancinsa daga Ibn Mas'ud lamba ta 270. Sai mai ɗaukaka ƙara ya ci gaba da cewa to sai shaida abin nuni na uku cikin wannan shari'a ita ce littafi mai suna Jami'ul Ilmi wa Fadlihi na Abu Amr Yusuf ibn Abdul Bari al-Qurtubi. Shi ma a cikin shafi na 111 a babi mai suna yin bayani kan umarni da gyatta kuskure cikin hadisi da bibiyar lafazan hadisi da ma'anoninsa. Shi ma ya yi ƙarin bayani kan hadisi da ma'ana a hadisi 359, 360, 361, 363, 364, 365, 366, 369, 372 a shafi na 113. Ashhabi ya tambayi Maliku cewa hadisi sai wani ya gabatar wani ya jinkirtar sai dai ma'anar ɗaya ce. To sai Imamu Malik ya ce masa abin da ya zama lafazin ma'aiki ne da ya furta to ni ina kin azari da shi da ma'ana, amma abin da ya zama hikaya ce ta sahabi ban ganin da laifi in an zantar da shi da ma'ana ba da lafazi ba.
to sai Ashabi ya ƙara tambayarsa in ya zama ƙari ne na harafi ko ragi amma ma'anar bata canja ba, to sai ya ba shi amsa da cewa ina ganin wannan abu ne sassauƙa babu laifi. To sai shaida abin nuni ta hudu, littafi mai suna Alkifaya fi ma'anfati usuli imir riwaya, mujalladi na 1 da na 2. Haka kotun ta rubuta a rubutunta, amma ga yadda nassin yake. Alkifaya fi ma'rifati usuli riwaya, juz'i na 1 shafi na 577, juz'i na 2 shafi na 7 zuwa shafi na 17. ma'ana babu zikirin hujjati ala ijazatil hadisi bil ma'ana, babin ambaton hujja akan halaccin yin hadisi da ma'ana. Wa qala jumhurul fuqaha, ma'ana babin ambaton hujja akan halaccin hadisi da ma'ana. Wa qala jumhurul fuqaha yajuzu lil alimi bi mawaqi'il khitabi wa ma'anil alfazi riwayatul hadisi ala al ma'ana, wa laysa bayna ahli al ilmi khilafun fi anna dhalika la yajuzu lil jahili bi ma'anar kalami wa mawaƙi khitabi. Mafi yawan malamai sun ce ya halatta ga masani da guraren afkuwar magana da ma'anonin lafazai ya ruwaici hadisi da ma'ana. Babu saɓani tsakanin malamai cewa yin hakan bai halatta ba ga wanda ya jahilci ma'anar magana da gurin aukuwar zance. Sun maƙala riƙami na 614 shafi na 578 an Ukaymata Laisi anin nabi sallallahu alaihi wasallam idza lam tuhillu haraman wa lam tuharimu halalan fala ba'asa. Ma'ana Ukaymata Laisi a lamba ta 614 shafi na 578 ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ba ku halalta haram ba, ba ku haramta halal ba, babu laifi ku zantar da hadisi da ma'ana. Summa ƙala riƙami 616 faƙala zuwa faɗinsa faƙala idza asaba ahadukumul ma'ana falyuhaddisu. Ma'ana daga Ibn Mas'ud a lamba ta 616 zuwa faɗinsa sai annabi ya ce idan ɗayan ku ya dace da ma'ana to ya zantar da hadisi. Sai mai ɗaukaka ƙara ya ci gaba da cewa to sai shaida abin nuni ta 5, littafi mai suna Mu'jammus Sahab juzi 2 shafi na 215 na Ibn Kan, tarjaman Muhammad ibn Abdullah bin Sulaiman bin Ukaymata Akasi, tarjama ta namba 1518. Shi sahabin mai suna Sulaiman ya tambayi shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce muna jin ka faɗi hadisi amma ba ma iya zartar da shi yadda muka ji. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi ban ba ku haramta halal ba, ba ku haramta halal ba to babu laifi. To sai shaida abin nuni ta 6, littafi mai suna Aljami li'ak la kirawi wa adabis samaila a juzu na 2 shafi na 78. Haka kotun ta rubuta amma ga yadda nasin yake. Aljami'u li akhlaqir rawi wa adabis sami'i juz'i na 2 shafi na 78 zuwa 82. Mabhasun haula dhikri man kana yadhhabu ila jawazi riwayatil hadisi bil ma'ana. Ma'ana bayanin waɗanda suka tafi zuwa ga halaccin yin riwaya da ma'ana. Qala Sufyan law aranna an nuhaddithakum kama sami'nahu ma haddathnakum bi hadisin wahid. Sufyan as-Sawri ya ce da mun nufi mu zantar da ku kamar yadda muka ji hadisi da ba mu zantar da hadisi ko da guda ɗaya ba. Sun maƙala ruwiya ijazatul hadisi alal ma'ana an, sannan ya ce an ruwaci halaccin yin hadisi da ma'ana daga na 1 Ibn Mas'udin, Abu Darda'i, Anas ibn Malik, Aisha, Abu ibn Dinar, Sha'abi, Ibrahim an-Nakhai, Ibn Abi Najih, Abu ibn Murrah, Muhammad al-Baqir, Ibn Uyayna da Yahya al-Qattan. Sai mai ɗaukaka ƙara ya ci gaba da cewa to sai shaida abin nuni na 7 zuwa na 8, saboda littafi 2 aka haɗe shuri ɗaya. Na farko sunansa Tamqihul Anzar na Malam Ibn Wazil al-Yamun a juzi na 2 shafi na 368. Sai ɗaya littafin mai suna Tawrihul Afkar a shafin dai na 363 ne na Malam Muhammad ibn Ismail al-Amir al-San'ani. Ya ce halal ne yin riwaya da ma'ana, ya ce halal ne da haɗuwar malamai.
haka kotun ta rubuta, amma ga yadda nassin yake. Qala ibn al-wazir juz'i na 2 shafi na 363 wal aktsaru ala al-jawaz bi jawaz riwayat al-hadith bil ajamiyyah bil ajam wa li anna as-sahabata rawaw ahadisa bi alfaz mukhtalifa fi mawaqi'in muttahida fi mawaqi'. Ma'ana ibn al-wazir ya faɗa a juz'i na 2 shafi na 363 ya ce mafi yawan malamai suna kan halaccin haka, wato riwaya da ma'ana, saboda halaccin yin riwaya da baubauci ga baibaye, kuma saboda sahabbai sun ruwaici hadisai da lafazai mabambanta a waƙi'o'i maɗayanta. Wa qala sanani juz'i na 2 shafi na 362 wal aktsaru ala al jawaz ila qawlihi fa innahu ja'izun bil ittifaqi wa huwa riwayatu bil ma'ana. Ma'ana san'ani ya faɗa a juz'i na 2 shafi na 363 ya ce mafi yawan malamai suna kan halaccin haka, wato riwaya da ma'ana halal ce bisa haɗuwar malamai. Waɗannan maganganu waɗanda kotun ƙasa ta rubuta kamar yadda mai ɗaukaka ƙara ya karanta, kuma haka yake a cikin littattafan irin yadda yake a nan kwabo da kwabo. A duba inda an ba da transmitter report za a sa shafuka, don haka ba a sa shafin ba, aka ce a duba transmitter report aka bar space, za a ga waɗannan maganganu waɗanda kotun ƙasa ta rubuta kamar yadda mai ɗaukaka ƙara ya karanta, kuma haka yake a cikin littattafan irin yadda yake a nan kwabo da kwabo. Daga nan sai mai ɗaukaka ƙara ya ce to sai shaida abin nuni na 9 shine littafi mai suna at-tabsin fi usulil fiqh na Abu Ishaq Ibrahim ibn Ali Alfim Zabadi shafi na 346. Ni mai ɗaukaka ƙara ina shaidawa kotun ɗaukaka ƙara mai girma cewa a nan ma akwai jumla muhimmiya da na karanta a wannan littafi wadda kotun ƙasa take ta rubuta. Kasancewar malamin da ya rubuta wannan littafi ya ja numfashi wajen yi wa malaman da suka ce bai halatta a yi riwaya da ma'ana ba raddi. Ya fara tun daga shafi na 346 har zuwa shafi na 349. A duba transmitted record shafi na za a ga wannan bayani wanda wannan malami mai suna Abu Ishaq Ibrahim ibn Ali Alfiru Zabadi yayi, kamar yadda mai ɗaukaka ƙara ya faɗa a nan. Sai mai ɗaukaka ƙara ya ci gaba da cewa to sai shaida abin nuni na 10 littafi mai suna Irshadul Fuhulli ila tahqiqil haqqi min ilmil usul mujalladi na 1 shafi na 22. Shi ma wannan littafi akwai jumla mai matukar muhimmanci wadda mai ɗaukaka ƙara ya karanta, amma kotun ƙasa bata rubuta ta ba a rekod ɗinta. Wannan malami mai suna Muhammad bin Ali Ash-Shawkani sai da ya kasa riwaya da ma'ana zuwa kaso 8, sannan yayi bayani akan kowane kaso, inda ya fara da faɗinsa a juz'i na 1 shafi na 221 cewa ash-shuruɗur raji'a ila lafzil khabar al-halu thani an yarwiyahu بغير لفظه بل بمعناه وفيه 8 مذاهب. الأول منها أن ذلك جائز من عارف بمعاني الألفاظ إلخ. ma'ana riwayar hadisi da ma'anarsa ba da lafazi ba, akwai mazhabobi guda 8 akan haka. Na farko, kasancewar yin haka halal agun wanda ya san ma'anonin lafazai zuwa ƙarshen bayanin da yi. Shi ma wannan littafi a halin yanzu yana gaban kotun ƙasa. Mai ɗaukaka ƙara ya ci gaba da cewa to sai shaida abin nuni na 11 littafi mai suna Annukatu ala muqaddimatu Ibn Salah a mujalladi na 2 shafi na 68 a shafi na 612 ya ƙara da cewa shafi na 68 zuwa faɗinsa a shafi na 612 ya ƙara da cewa ai ma za a iya dunkula hadisin da yake da tsayi waje ɗaya a ba da ma'anarsa kuma a ce an yi riwaya, kamar yadda na ji na bayar a dunkule suka ce sun duba ba su ga lafazin ba. Dalilin da ya sa alƙalin kotun ƙasa cire nassoshin da suka gabata. Abin tambaya a nan shine me yasa alƙalin kotun ƙasa ya cire baki ɗan waɗannan nassoshi daga rekod ɗin shari'a na ranar 3 ga watan 3 2022? Amsa
idan aka duba record ɗin ranar 4 ga watan 8 2022 za a ga dalilin inda lauyan masu amsa ƙara ya murɗa akalar waɗannan nassoshi da suke halatta yin riwaya da ma'ana ba da wani ƙaidi ba in dai ma'anar ta yi daidai da saƙon da lafazin yake ɗauke da shi. Lauyan ya guji waɗannan nassoshi a gun tambayoyin da yawa mai ɗaukaka ƙara ya tafi zuwa ga wani nassin daban wanda mai ɗaukaka ƙara bai yi izinarsa a matsayin hujja ba a jawabin da ya gabata. Sai lauyan a shafi na 340 ya ce, tambaya mai gabatar da ƙara ga shaida. Akwai littafin alkifaya shi ma kai ne ka gabatar da shi gaban wannan kotu. To a shafi na 557 ya nuna cewa wato riwaya bil ma'ana an taƙaita ta ne wajen canza kalma da wata kalma da ta yi daidai da ita. Sai suka ba da misali da jalasa da ƙa'ada. Wannan guda biyu duka suna nufin ya zauna da kuma arafa da alima duka suna nufin ya sani. To idan muka bi wannan ƙaida da aka kawo a wannan littafi wacce kalma ce guda ɗaya daga ciri a hadisi mai namba 1365 to ba da ma'anar fyaɗe da ka musanya ta baka ma'anar fyaɗe. Babu shakka idan aka auna wannan tambaya ta lauyan masu amsa ƙara za a ga ta yi barin da nasoshin da suka gabata domin su sun yi itilaƙin halaccin yin riwaya da ma'ana ne a jumla, amma wannan nassin ya taƙaita ta a kalma da kalma kawai. Kuma abin mamaki yadda lauyan a tambayarsa da ta gabata ya nuna cewa riwaya bil ma'ana an taƙaita ta ne a iya wannan ƙa'idar kaɗai, wato sauya kalma da kalma. A ƙoƙarin kotun ƙasa na tabbatar da wannan ɓatacciyar da'awa da lauyan ya yi shi ne ta cire nassoshin da ambatansu ya gabata, musamman nassin littafin alkifaya wanda lauyan ya yi da'awar cewa wai shi ne ya taƙaita riwaya a iya kalma da kalma kawai, wanda idan aka duba nassin da ya gabata wanda mai ɗaukaka ƙara ya ciro daga littafin alkifaya shafi na 577 juz'i na 1 za a ga nassin ya yi barin da da'awar da lauyan ya yi. Kuma za a ga mai littafin wato Khatibul Baghdadi ya ce ra'ayin mafi yawan malamai halaccin yin riwaya da ma'ana ga masanin ma'anar magana sake ba kaidi, an haramta yin haka ne da mara sani kawai, a inda ya ce wa qala jumhurul fuqaha'i yajuzu lil alimi bi mawaqi'il khitabi wa ma'anil alfazi riwayatul hadisi ala al ma'ana. Kuma idan kotun ɗaukaka ƙara ta yi la'akari da nassin da lauyan masu amsa ƙara ya kawo na taƙaita riwaya da ma'ana a iya kalma da kalma, za ta ga abubuwa da suke ɓata wannan da'awa kamar haka. Na ɗaya, za ta ga a cikin littattafan nan 12 littafi ɗaya ne ya kawo ta saboda rashin muhimmancinta. Na biyu, za ta ga cewa hatta shi wanda ya kawo ta bai faɗi takamaiman wanda ya faɗi ta ba, wanda ma'anar haka shine kasancewar mafaɗin maganan mutum ne majhuli, kuma malaman hadisi sun yi ittifaki akan rashin halaccin yin amfani da maganan mutum majhuli ko da kuwa hadisi ne. Yaya maganar da shi majhulin shi ne ya faɗa a barsa. Na uku, kuma ko da ya faɗi sunan mafaɗinta, kotun ɗaukaka ƙara za ta ga bai faɗi hujjar da mafaɗin nata ya dogara da ita ba, wanda hakan ya mai da maganar tasa shaci faɗi mara fa'ida. Na hudu, za ta ga wannan magana ta saba wa ijma'in sahabbai da tabi'ai da sauran malamai, kuma hatta shi marubucin littafin alkifaya wato Khatibul Baghdadi ya yi nuni zuwa ga haka a ɗaya littafin nasa da ya gabata mai suna Aljami'u li Akhlaqir Rawi. A duba jawabin da ya gabata a wannan birnin shafi na 11 za a ga ya lissafa sunan waɗanda suka saba wa wannan majhuli daga sahabbai da tabi'ai da malaman al'umma. Na biyar, uwa uba, idan kotun ɗaukaka ƙara ta duba rekod shafi na 218 zuwa 219 za ta ga cewa Ibn Abdul Bari ya faɗa cewa Imamu Malik, malamin da Kano State Shari'a Court Law 2000 Section 7 Subsection B ya ayyana, ya halatta yin riwaya da ma'ana a duk wani hadisi da ya zama hikaya ce ta sahabi ba lafazi ne na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba. Wannan magana tana nuna cewa faɗin Anas ja'ala itqaha sadaqaha ko da ta tabbata hadisi ce, to a wajen Imamu Malik za a iya zantar da ita da ma'ana tunda ainihin lafazin na Anas ne ba na Annabi ba, ballantana kuma
mafi yawan muhakkikai sun tafi akan cewa wannan magana ba hadisi bace, zato ne da shaci faɗi na Anas. Domin tabbatarwa a duba rekod shafi na 223 zuwa shafi na 224. Musamman Imam Malik, wanda ma shi a gunsa wannan magana ta Anas haramtacciya ce ba hadisi ba. A ƙoƙarin alƙalin kotun ƙasa na ganin ya ɓoye wannan haƙiƙa game da riwaya da ma'ana, wadda rashin ambatarta a cajin masu amsa ƙara ya rusa cajin, shi yasa alƙalin ya cire baki ɗayan nassoshin da mai ɗaukaka ƙara ya karanta wa kotun a ranar 3 ga watan 2022 na Larabci daga rikod ɗin kotun don ya ba wa kansa damar sauyawa karatun alƙibla. Iya wannan abu da yake cikin rikod ɗin ranar 3 ga watan 2022 ya isa ya zama hujja akan rashin ingancin rikod ɗin wannan shari'a, tunda ya bayyana cewa kotun ƙasa tana rubuta shi ne daidai da maslahar masu amsa ƙara. Idan kotun ɗaukaka ƙara ta duba jawabi na ƙarshe na masu gabatar da ƙara, shafi na 41, za ta ga wata muhimmiyar magana wadda take gaskata jawabin da ya gabata na mai ɗaukaka ƙara akan tambayoyin da masu amsa ƙara suka yi masa da rubuce-rubucen da aka yi musayar su a tsakanin mai ɗaukaka ƙara da masu amsa ƙara. Inda kotun ɗaukaka ƙara za ta ga masu amsa ƙara sun faɗa ƙararin cewa ba su iya tona matsalolin da mai ɗaukaka ƙara ya bijirin musu su ba na ilimi akan tuhumomin da suka yi masa su guda 4 ba, wai saboda ba a lokacin gudanar da shari'a ya kamata su tattauna waɗannan matsalolin ba, wai a lokacin final address ya kamata su tattauna su. Ga yadda wannan jawabi na masu amsa ƙara bai matuƙar ban mamaki ya zo a jawabinsu na ƙarshe, shafi na 41, kamar haka. Rashin yin tambaya a kotu ba shi ne yake nuna cewa an amince ba, domin shi wannan batu ne na ilimi da yake cikin littattafai waɗanda a kodayaushe za a iya bijirarwa da kotu su. Shi ma wanda ake ƙara ɗin rashin sani ne ya jawo masa ya ɗauki lokaci yana bayani, amma waɗannan abubuwa ne da ya kamata a ce a jawaban adres na ƙarshe za a yi su. Iya wannan jawabi wanda manyan lauyoyi SAN suka rubuta da hannunsu ya ishi kotun ɗaukaka ƙara ta san wacce irin shari'a ce ta gudana a ƙofa shari'a court ƙofar kudu. Ya ishe ta san wani irin juya sama a ƙasa alƙalin kotun ƙasa ya a hukuncinsa na ranar 15 ga watan 12 2022, waɗanda suka gaza yi wa kotu bayanin hujjojinsu a lokacin gudanar da shari'a su ne masu gaskiya, wanda ya gabatar da kotu hujjojinsa a lokacin gudanar da shari'a shine mara gaskiya. Idan kotun ɗaukaka ƙara ta bibi jawabin hukuncin alƙalin kotun ƙasa, za ta ga cike yake da jawaban da suke gaskata wannan magana ta masu amsa ƙara, domin cike yake da abubuwan da babu su a rikod ɗin wannan shari'a. Mafi yawansu ya cire su ne daga wannan jawabi na final address wanda masu amsa ƙara suka yi shi a matsayin ihu bayan hari, tun daga shafi na 20 har zuwa ƙarshen jawabinsu na ƙarshe. Jan hankali. Ina jan hankalin kotun ɗaukaka ƙara zuwa ga abin da ya faru a cikin rikon na kotun ƙasa na sauya bayanin abin da yake faruwa a lokacin gudanar da shari'a a cikin rikon ɗinta. Na sauya bayanin abin da yake faruwa a lokacin gudanar da shari'a a cikin rikon ɗinta. Ina nufin faɗin kotun cewa mai ɗaukaka ƙara bayan ya gabatar da littafi na 11 sai ya ce, bayan waɗannan ina da hujja a cikin littattafai in an haɗa da wanda na faɗa za a samu littafi 27, amma ina so zan rufe wannan gaba da littafi mai suna Algaya sharhin Manzubatul Iridiyya. To, ina tabbatarwa da kotun ɗaukaka ƙara cewa ba haka abin ya faru ba. A gaban kowa alƙalin ya tsayar da ni ya ce na ƙyale littattafan sun isa haka. Bayan da na gabatar masa da littafi na 11 shine na roƙi ya bari na rufe da na 12 mai suna Algaya, a inda na karanta faɗin Sahawi akan yin riwayar hadisi da ma'ana, shafi na 51 baituka na 66, 67 da 68, inda malamin ya yi tambaya kamar haka: shin ya inganta a yi nau'in hadisi da ma'ana ba da lafazi ba,
sai malamin ya ce mafi ingancin magana shine za a iya yi ga wanda ya san ma'anar ta yi daidai da lafazin, ya ce inda kai komo yake tsakanin wanda isnadi yake yi a riwaya saɓanin wanda ba taruwa aka yana koyar da hadisin ba, karatu yake baya wa jama'a, yaka kafa hujja da hadisin ya ce wannan ba saɓani kan halaccin yin shaka. Shi ne ni kuma abin da na yi a wannan karatu na dunkula hadisai guda biyu da na yi ijimali da far'insu da suka ba da hadisai 15 ta haɗe sun da na yi na ba da ma'anarsu a dunkule. To gata a cikin baiti na 69 a shafi na 52 inda malam ya ce haɗa hadisai a ba da ma'anarsu a dunkule ya halatta kai tsaye. A nan akwai abubuwan nuni zuwa gare su na kuskuren masu amsa ƙara kamar haka. Na ɗaya, masu amsa ƙara sun gini cajinsu tuhuma ta 1, ta 2 da ta 3 akan rashin ganin lafazuzzuka, a lokacin da shi ko mai ɗaukaka ƙara ya gini karatunsa ne akan ma'anar hadisi ba lafazuzzuka ba, don haka babu wani gami tsakanin karatun da cajin. Na biyu, ƙa'idar Islamic law tana wajabta wa masu amsa ƙara su gina cajin nasu akan cikakken bayani ba tawayayye ba, kamar yadda ya gabata cikin littafin Tuhfatul Hukami ta haƙuƙud da'awa ma'al bayani, wato tabbatar da da'awa tare da duk wani bayani da ya dangance ta, saɓanin abin da masu amsa ƙara suka yi a cajinsu na taƙaita riwaya akan lafazi shi kaɗai ba tare da ambatar riwaya da ma'ana ba, don cajinsu ya zama kamar yadda doka ta tanada. Bisa misali su ce, mun duba ba mu ga lafazuzzuka ba, kuma mun duba ba mu ga ma'anar lafazuzzukan ba. A lokacin da alƙalin kotun ƙasa ya koro bayani akan wannan sukan a lokacin hukuncinsa na ƙarshe daga shafi na 387 zuwa na 389, sai alƙalin ya ƙiya faɗi matsayarsa game da wannan kuskuren da mai ɗaukaka ƙara ya yi nuni zuwa gare shi a cikin cajin masu amsa ƙara, wanda ya wajaba akan alƙalin ya martani ta fuskoki kamar haka. Fuska ta 1, shin akwai wannan kuskuren a cikin cajin masu amsa ƙara a tuma ta 1, ta 2 da ta 3 ko babu shi? Fuska ta 2, idan babu shi to da mai alƙalin ya dogara wajen kore samuwar tasa? Ta 3, idan kuma da akwai shi to meye tanadin da Islamic law yayi akan duk wani caji da ya rasa ɗayan sharuɗa biyu da ambatansu ya gabata, ko kuma ya rasa duka sharuɗan guda biyu? Dan ganin amsa a duba martani bisa jawabin masu gabatar da ƙara shafi na 2 zuwa shafi na 5, jawabin da muka karanta shi a zaman mu na jiya. Ta 4, wannan shakku da masu amsa ƙara suka yi a wajen ayyana ranar faruwar laifin meye matsayinsa Islamic law? Shi ma a duba martani bisa jawabin masu gabatar da ƙara shafi na 2 zuwa shafi na 5 don ganin amsa. Ta 5, shin ya zo a cikin littattafan da suke gaban kotun ƙasa cewa Imam Malik ya tabbatar da haramcin sanya 'yanci sadaki a haƙƙin kowa har ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, ko bai zo ba? A duba rikwad shafi na 341 zuwa 342 da rikwad shafi na 223 zuwa shafi na 224 don ganin amsa. Ta 6, idan ya zo to meye matsayin gina cajin masu amsa ƙara akan haramtaccen abu daidai da nasoshin da suke gaban kotun akan hukuncin da'awar da aka gina ta akan haramtaccen al'amari? Fuska ta 7, idan kuma alƙalin yana da'awar cewa babu waɗannan nasoshi masu haramta sanya 'yanci sadaki a haƙƙin kowa har manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a gabansa, to da me ya dogara gun korewar? Fuska ta 8, nasoshin da alƙalin ya yi amfani da su wajen nasabta wa Imamu Malik kasancewar sanya 'yanci sadaki khususiya ce ta Annabi sallallahu alaihi wa sallam, shin da akwai su a gaban kotun? Na 9, idan da akwai su to a rikwad ɗin wace rana suka zo? Ta 10, idan babu su to me yasa a wajen hukuncinsa na ƙarshe ya yi amfani da su? Fuska ta 11,
meye matsayin hukuncin da ya gina akan nasoshin da babu su a gabansa. Ta 12, meye matsayin hukuncin da ya yi wa mai ɗaukaka ƙara bisa dogaro da magana alƙali Iyad, alhali shi kansa alƙali Iyad ɗin irin fassarar da Maulana Amirul Wa'izina, irin fassarar da mai ɗaukaka ƙara ya yi wa wannan jumla ta ja'ala itqa sadaqaha irin ta alƙali Iyad ya yi mata a sharhin wannan hadisi cewa wannan sigar aure haramun ne a haƙƙin kowa har annabi sallallahu alaihi wa sallam, ko da kuwa Imamu Malik ya ce khususiya ne domin babu yarda a cikinsa. A duba Ikmalul Mu'lim juz'i na 4 shafi na 592 zuwa shafi na 593 za a ga ya ce falam yaqa minha ba'd zalika ridan tutalabu bihi. A duba Transmitter Record shafi na, wanda wannan magana ta alƙali Iyas ta mai da wannan caji na masu amsa ƙara haramtaccen caji. A duba Record shafi na 219 danganin ƙarin bayani. Kuma anan nake son na wa 'yan uwa tambihi cewa duk inda aka ce shafi na kaza to fa a gabansa akwai Transmitted Record. Muna tsallakewa ne saboda sigar karatu, kuma ba nambar kamar da jawabi dai ya gabata a muƙaddimar fara wannan karatu a karatunmu na jiya na ranar 29 ga watan 7 2025. Wannan shine abin da ya wajaba alƙalin ya fayyace game da wannan suka, amma maimakon haka kawai sai alƙalin ya ɗauko wata magana wadda ba ta da wani gami da wannan sukan ya cusa ta a cikinsa, inda ya ce a shafi na 395. Shi dai wannan nassi ya ba da damar a yin waya da ma'ana ne, amma kuma maimakon wanda ake ƙara ya nuna ma'anar wacce ya ce da ita yin wayar, kuma wannan nassi da ita ya halatta masa yin wayar, amma sai bai kawo ma'anar ba, kawai sai ya ce wai idan an duba ba a ga lafazi ba ko ma'ana ba to ai akwai shubha. Idan kotun ɗaukaka ƙara ta yi la'akari da wannan jawabi na alƙalin kotun ƙasa, za ta ga cewa ya ɗauke sukan mai ɗaukaka ƙara akan cajin masu amsa ƙara na rashin cika bayanin almudda'a fihi daga kan wannan sharaɗi zuwa wani abu daban. Kamata ya yi alƙalin ya fara tabbatar da kore sukan da mai ɗaukaka ƙara ya yi wa cajin da farko, sannan ya tafi zuwa magana ta gaba mai taken shin wanda ake ƙara ya nuna ma'anar auren dole da fyaɗe da ƙwace kyauta a hadisi na 1365 Muslim ko bai nuna ba. Rashin fitowar amsar waɗancan tambayoyi guda 12 a cikin jawabin alƙalin kotun ƙasa na hukunci shine yasa mai ɗaukaka ƙara ya shigar da wannan matsala cikin kusakurin da kotun ƙasa ta yi a hukuncinta na ƙarshe, musamman idan aka duba cikin jawabin wanda ake ƙara na ƙarshe daga shafi na 2 zuwa shafi na 5, za a ga irin yadda mai ɗaukaka ƙara ya fayyace wa kotun ƙasa wannan matsala dalla-dalla. To sai mu duba bayanin wanda ake ƙara na ƙarshe shafi na 2 zuwa shafi na 5 don ganin mene a cikinsu. Martani bisa jawaban masu gabatar da ƙara daga shafi na 2 zuwa shafi na 5 wanda aka karanta shi a baya. Za a ga irin yadda mai ɗaukaka ƙara ya fayyace wa kotun ƙasa wannan matsala dalla-dalla. Game da tambayar da ta gabata kuwa shafi na 397 a rekod cewa shin mai ɗaukaka ƙara ya nuna wa kotun ƙasa ma'anar auren dole da fyaɗe da ƙwace kyauta a hadisi 1365 Muslim ko bai nuna ba. Amsa tana tafi a nan gaba insha Allah, amma kafin nan ina ƙara jan hankalin kotun ɗaukaka ƙara zuwa ga wasu muhimman al'amura kamar auren dole da fyaɗe a hadisi na 1365. Idan kotun ɗaukaka ƙara ta duba ta'arifin da alƙali Iyad ya yi wa wannan aure a Ikmalul Mu'lim juz'i na 4 shafi na 592 zuwa shafi na 593 cewa falam yaqa minha ba'da zalika ridan tutalabu bihi, ma'ana aure ne da babu yardar wadda aka aura a cikinsa. Idan aka duba Kano State Shari'a Penal Code Law 2000 za a ga ta'arifin da aka yi wa fyaɗe a sashi na 126 ƙaramin sashi na ba
bakin baka, ma'ana without her consent, inda ya ce kai without her consent. Ya yi daidai da wannan ta'arifin da alkali Iyad ya yi wa auren da yake cikin wannan hadisi na 1365 Muslim, wanda yake magana a kansa. A duba record shafi na 224. Alkali Iyad ya faɗa ƙarar cewa ta kan haɗa tsakanin hadisai suka gane akwai auren dole a hadisin Anas na 1365 Muslim, a faɗinsa wal itibaru inda ba'd ashabina yamna'u zalika. Idan aka duba martani bisa jawaban masu gabatar da ƙara shafi na 65 zuwa 68, za a ga mai ɗaukaka ƙara ya yi bayani shi ma ta kan itibarin ya gano haka. Mai Maulana Amirul Wa'izi ne ya ce a waɗannan shafuka mu duba martani bisa jawaban masu gabatar da ƙara shafi na 65 zuwa 68. Ga nassin maganar. Amfanin haɗa hanyoyin hadisi domin gano ƙarfin isnadinsa ko fito da haƙiƙar manufarsa yana da matuƙar muhimmanci. Wannan dalili shi ya sa a ranar 3 ga watan 3 2022 na gabatarwa da wannan kotu wasu littattafai da suka haɗa da Al-Mughni na Ibn Qudama juz'i na 1 shafi na 153 da shafi na 464, da Al-Muhalla na Ibn Hazm juz'i na 2 shafi na 241 da shafi na 246, da Sunan Abi Dawuda shafi na 517 riƙami na 3866, da Zadul Ma'ad na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya juz'i na 3 shafi na 950, da Majmu'atul Fatawa ta Ibn Taymiyyah juz'i na 11 shafi na 295, da Al-Bidaya wan Nihaya ta Ibn Kathir juz'i na 1 shafi na 32, da Tarihu Dimashqa na Ibn Asakir juz'i na 13 shafi na 220. Na ba da waɗannan littattafai ne ga wannan kotu domin fatan ta bani isasshen lokaci da zan gwada mata ta hanyar itibarin da ambatansa ya gabata a littafin Alfiyatul Iraqi cewa ba fa da ka na kafe ba akan cewa hadisin Anas na 1365 Muslim Yahudawan Sham ne suka kirkire shi tare da haɗin kan Abdul Malik bin Marwan domin a ɓata tarihin rayuwar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A cikin wannan hadisi na 1365 wanda ya kirkiri wannan hadisi ya fara yin shimfiɗa ta wannan ƙazamin aiki da faɗinsa wa inna rukubati latamassu fakhiza nabiyillahi sallallahu alaihi wasallam wani hasar al'izaru an fakhizi nabiyillahi sallallahu alaihi wasallam fa inni la'ara bayada fakhizi nabiyillahi sallallahu alaihi wasallam zuwa ƙarshe. Ma'ana kuma haƙiƙa gwiwata tana gogar cinya annabi sallallahu alaihi wasallam, kwarjallan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya yaye. A riwayar Bukhari namba ta 371 ma'aikin Allah shine da kansa ya yaye cinyar. Anas yana kallon farin cinya annabi zuwa ƙarshen. Yadda hadisi na 1365 Muslim ya rikide cikin hadisi na 5224 Abu Dawud. Idan aka koma cikin littattafan da na bawa kotu su, za a ga irin yadda labaran suka kasance har ta kai ga cewa wai annabi sallallahu alaihi wasallam yana buɗe mazaunansa, wanzami yana yi masa ƙaho. Na so a ce na samu isasshen lokaci don na nuna wa kotu ta yadda wannan hadisi na 1365 Muslim ya dinga canjawa daga kwaye cinya har zuwa kwaye mazaunai, kuma na takaita wajen ba da littattafan da wannan kage zo a cikinsu akan littattafan malaman Hanbaliya Salafiyya kamar Ibn Taymiyyah da Ibn al-Qayyim da Ibn Kathir, dan na fahimtar da wannan kotu dalilin haɗewar ɓangarori masu kafirta juna kan halakar da ni, cewa sun yi haka ne ba don kishin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama ba, ko kaɗan da kishin annabi sallallahu alaihi wa sallama suke da sai su taya ni yaƙi da waɗannan miyagun ƙarairayi da aka ƙaga masa. A'a, suna kishin waɗannan malamai nasu ne, da su waɗannan malamai sun yarda 100% da waɗannan miyagun hadisai. Mu ƙyale waɗannan littattafai tunda a halin yanzu suna hannun kotu, za ta iya nazari a guraren da na ambata ta gani wa idanta abin da na faɗa. Ga wasu littattafan daban na malaman waɗannan masu ƙara wanda suke ɗauke da ci gaban wannan ƙazamin hari akan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama. Zan ambaci sunayensu
amma idan har kotu tana da buƙatar ta gansu a shirye nake na zo mata da su. Na farko, tahzibus sunan na ibn al-qayyim juz'i na 4 shafi na 2018 qala wa fil babi hadisu usayd ibn hudayr anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama ta'anahu fi khasiratihi bi udin fa qala isbirni qala istabir qala inna alayka qamisan wa laysa alayya qamisun فرفع النبي صلى الله عليه وسلم عن قميصه فاحتضنه وجعل يقبل كشحه وقال إنما أردت هذا يا رسول الله. ma'ana hadisin Usayd ibn Hudayr ya zo a wannan babin cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya soke shi a kuturinsa da sanda, sai ya ce banna rama, sai ya ce rama, sai ya ce ai akwai riga a jikinka ni kuma babu riga a jikina. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauke rigarsa daga jikinsa sai ya rungume shi ya dinga sumbantar kuturinsa ya ce ai dama abin da nake nufi kenan ya ma'aikin Allah. Tare da dukkan girmamawa ina so zan ɗan buɗe bayani game da wannan ƙazamin hadisi domin ba da samfur ga kotu bisa da awar da za a ji ina yi idan na kawo irin waɗannan ƙazamin hadisai. Nakan ce bincike ya tabbata min sun san ba a yi ba. Wannan shine mahallin shahid da malam yake azuyi zuwa gare shi. Sai mu koma cikin brief. Maulana Aminu Wa'izi ne ya ci gaba da cewa a cikin wannan brief, uwa uba idan aka duba rekod shafi na 233 za a ga littafin da shaidar masu amsa ƙara na 4 ya kafa hujja da shi a ranar 23 ga watan 12 2021 mai suna Kharshi. Ya zo a cikinsa ƙarara a juz'i na 2 shafi na 163 cewa wai annabi zai iya aura wa kansa mace ko da ba ta yarda ba a wurin dole, ko da iyayenta ba su yarda ba, ko da ba sadaki, ko da ba shaidu. Mai ɗaukaka ƙara ya gabatarwa da kotun ƙasa wannan littafi ya kuma karanta mata wannan ƙazamar magana wadda shaidan masu amsa ƙara ya tsallake ta a ranar shaidarsa ta farko, wato ranar 23 ga watan 12 2021. Idan aka duba rekod shafi na 181 zuwa shafi na 185 za a ga yadda mai ɗaukaka ƙara ya karanta wa shaida na 4 wannan magana ta cikin littafin Kharshi. Sakamakon canje-canje da kotun ta yi a rekod, mai ɗaukaka ƙara ya sake karanta wannan magana a ranar 17 ga watan 3 2022. A duba rekod shafi na 233 zuwa shafi na 234 za a ga sun rubuta maganar da Hausa amma suka ƙi su rubuta yadda mai ɗaukaka ƙara ya karanta maganar da Larabci sannan ya fassara ta da Hausa kamar haka. Wa min khasa'isihi alayhi salatu wassalam annahu yubahu lahu an yatazawwaja min nisa'i ummatihi man arada nikaha hali nafsihi wa li ghayrihi wa yubahu lahu dhalika bighayri izni al-mar'ati wa bighayri izni waliyiha wa yatawalla at-tarafayn zuwa ƙarshe. Idan kotun ɗaukaka ƙara ta yi nazari akan faɗin Kharshi bighayri izni al-mar'ati, ma'ana ba tare da izinin matar ba, wato yardarta, za ta ga yayi daidai da abin da ya zo a cikin Kano State Shari'a Penal Code Law 2000 sashi na 126 subsection B without her consent. Domin ganin wannan al'amari a cikin ƙarara, ina jan hankalin kotun ɗaukaka ƙara zuwa yin tsokaci a shafi na 55 cikin jawabi na ƙarshe na masu gabatar da ƙara. Za ta ga sun tabbatar da wannan magana ta auren dole, sun ce ya halatta annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri duk wanda ya ga dama ya aura a matan al'umarsa ba tare da yardarta ba, ba tare da yardar iyayenta ba. Al'amari mafi ban ta'ajibi shine faɗin su ba kuma auren dole sunansa ba, sunansa auren sunna. Abin da ya fi wannan ban al'adabi shine yadda masu amsa ƙara suka buge da zagin mai ɗaukaka ƙara akan ya kore wa annabi sallallahu alaihi wasallam aikata wannan mummunan aiki na aurar mace ba da yardarta ba, inda suka ce duk wanda ya yi faɗa da wannan to sunansa ya yi faɗa da shari'a Allah subhanahu wata'ala, kuma yin hakan tsageranci ne. Allahu akbar. Korewa annabi sallallahu alaihi wa sallama aurar mace ba da yardarta ba tsageranci ne. Nasabta wa annabi aikata wannan mummunan al'amari shine sunna, sai dai kuma
idan kotun ɗaukaka ƙara ta yi tsokaci a cikin cajin masu amsa ƙara, za ta ga cewa suka yi jingina wa annabi mai ɗaukaka ƙara ya yi, kuma gashi a shafi na 55 a jawabinsu na ƙarshe sun tabbatar cewa faɗa mai ɗaukaka ƙara yake yi da wannan aiki, ba jingina wa annabi sallallahu alaihi wa sallama yake yi ba, kamar da suka tabbatar da cewa su ne suke jingina wa annabi wannan mummunan aiki da sunan sunna, kuma suka ƙara da cewa halatta wannan ƙazamin aiki shine matsayin shari'ar musulunci. Idan kotun ɗaukaka ƙara ta nazarci sashi na 126 na Kano State Shari'a Penal Code Law 2000, za ta ga babu inda aka cire hususiya daga wannan tanadi na ta'arifin fyaɗe a shari'ar musulunci. Ina jan hankalin kotun ɗaukaka ƙara zuwa ga jawabin wanda ake ƙara na sukan tuhuma, shafi na 19 zuwa shafi na 20. Za ta ga yadda annabi ya haramta aurar mace ba da yardarta ba, kuma ya yi umarnin a raba auren ko da kuwa matar ta tare. Za a ga yadda Bukhari da Muslim suka dinga ambaton wannan magana a cikin babuka mabambanta saboda girmanta, wanda hakan yana nuna ɓacin faɗin masu amsa ƙara a shafi na 55 cewa ba kuma auren dole sunansa ba, sunansa auren sunna. Za a ga Bukhari ya yi musu martani a babi mai suna babu la yunkihul abu wa ghayruhul bikra wasayyiba illa bi ridaha, rakami na 5136, rakami 5137, shafi na 1063. Ma'ana bai halatta ga uba ko waninsa ya aurar da budurwa ko bazawara sai da yardarta. Tambaya ta ga masu amsa ƙara ita ce, faɗinsu aurar mace ba da yardarta ba sunansa auren sunna, to wace sunnar, kuma da wane dalilin, kuma a wane littafin? Idan kotun ɗaukaka ƙara ta duba wannan shafi na 19 a jawabin wanda ake ƙara na sukan tuhuma, za ta ga Bukhari ya yi wa masu amsa ƙara raddin faɗinsu a shafi na 55 cewa duk wanda ya yi faɗa da wannan to sunansa ya yi faɗa da shari'ar Allah subhanahu wa ta'ala, kuma yin hakan tsagirinci ne. Za a ga Bukhari ya ruwaici hadisin da yake faɗa da wannan magana ta masu amsa ƙara, ya ce babu la ya juzi nikahul mukrahi, raƙami na 6945, shafi na 1392. Ma'ana haramun ne aurar mace ba da yardarta ba. Abin tambaya a nan shine faɗin masu amsa ƙara aurar mace ba da yardarta ba sunansa auren sunna, to wace sunnar, kuma da wani dalilin, kuma a wani littafin? Za a ga Bukhari ya yi musu raddin faɗinsu na shafi na 55 cewa wannan babu shakka shine matsayin shari'ar musulunci. Za a ga Bukhari ya ruwaici hadisin da yake nuna haramcin yin hakan a shari'ar musulunci a babi mai suna babu iza zawwaja ibnatahu wa hiya karihatun fanikahuhu mardudun, rakami na 5138, shafi na 1064. Ma'ana babi da yake yin bayanin idan mutum ya aurar da yarsa ba da yardarta ba to auren ɓatacce ne. Abin tambaya a nan shine a ina masu amsa ƙara suka samu wannan matsayar wadda suka jingina musulunci ita, mecece hujjar su akan wannan matsaya, kuma a wane littafin ta zo? Idan kotun ɗaukaka ƙara ta sake yin nazari cikin rekod shafi na 253, za ta ga an rubuta ƙarar cewa mai ɗaukaka ƙara ya danƙa wa kotun ƙasa wannan littafi na harshe da ma sauran littattafan da ya karanta wa kotun su guda 54 a wannan rana ta 17 ga watan 3 2022, domin kotun ta yi nazari akan hujjojin da mai ɗaukaka ƙara ya gabatar mata, kamar yadda kotun ta nemi mai ɗaukaka ƙara ya bata. Idan kotun ɗaukaka ƙara ta sake yin nazari a cikin rekod shafi na 240 zuwa shafi na 241, za ta ga cewa mai ɗaukaka ƙara ya gabatarwa da kotun ƙasa littafi mai suna at-tafsirul basit, juz'i na 18, shafi na 174. Ya kuma karanta wa kotun maganar da mai wannan littafi ya ciro daga Aliyu ibn Zaid, almajirin Anas, cewa annabi sallallahu alaihi wa sallama aula bi kulli mu'minin wa mu'minatin min nafsihima, ila qawlihi hatta law zawwaja mar'atan
istaghna an ridaha wa rida awliyaiha, ma'ana wai annabi mawadaci ne ga barin yardar matar da zai aura, mawadaci ne ga barin yardar iyayenta, kai wai ba shi ba ma, idan da zai aurar da mace ga waninsa to mawadaci ne shi ga barin yardarta da yardar iyayenta. Idan kotun ɗaukaka ƙara ta yi nazari akan wannan jumla ta almajirin Anas istaghna an ridaha, ma'ana baya buƙatar yaddarta, za ta ga ma'anarta ta yi daidai kwabo da kwabo da abin da aka ambata a cikin Kano State Shari'a Penal Code Law 2000 sashi na 126 ƙaramin sashi na ba cikin baka cewa without her consent. Ko shakka babu, bayyanar gaskiyar mai ɗaukaka ƙara a cikin waɗannan nassoshi ita ce ta sa alƙalin kotun ƙasa a hukuncinsa shafi na 392 ya ce tattaunawa akan wannan zai zama abin da ake kira academic exercise, kuma an hana kotu yin hakan. Babban dalilin da yake gaskata mai ɗaukaka ƙara kan wannan magana shine yadda alƙalin ya yi da'awar cewa ƙarya mai ɗaukaka ƙara ya yi wa malamai da ƙage babu inda suka yi magana auren dole da fyaɗe a hadisi na 1365. Domin ganin wannan abin al'adabi za a iya duba rekod shafi na 420 zuwa shafi na 421. Za a ga alƙalin ya ce, to ta yaya duk malamai sun yi ittifaki akan tabbatuwar wannan aure bayan duhuli, sai dai kawai a gyara sadakin, amma kuma shi wanda ake ƙara zai ce fyaɗe ne. Wannan fa duk suna magana ne akan sauran mutane, amma duk sun yarda hadisin Anas hususiya ce. Kaga ko da wani mutum ne ya yi wanda su Maluku suka ce bai halatta ba sai ya yi duhuli, to idan wanda ake ƙara ya ce fyaɗe wannan mutum ya yi, to ya ci mutuncinsa kuma ya yi wa malamai ƙarya, ya yi wa malamai ƙage, ballantana ma'aikin Allah. Haka alƙalin ya faɗa, amma da an duba rekod shafi na 224 za a ga sun rubuta cewa sai hujja ta uku akan korewar cewa ba hadiso bane littafi mai suna ihkamul mu'ulum bi fawaid mulim mujalladi na 4 a shafi na 592 na alƙali Iyal mai ashafa. Shi alƙalin ya ce ko da ra'ayin Imamu Malik ne lafazin ba haka bane, ya ce ko da ra'ayin haka ne to auren bai ɗauru ba. Ya faɗi dalilansa, ya kuma ce ai tsaye ya ce wannan ba hadisi bane, faɗin Anas ne, kuma littattafai da dama sun kuri wannan magana. Haka yake rubuce a rekod, duk da sun hargitsa maganar sun rage ta, amma dai za a gani ƙarar cewa alƙali Iyad, malamin da kotun ƙasa ta yi amfani da maganarsa ta yi wa mai ɗaukaka ƙara hukuncin kisa, ya faɗa ƙarar cewa auren bai ɗauri ba. A tare da haka alƙalin kotun ƙasa ya ce ƙarya wanda ake ƙara ya yi wa malamai da ƙage. Kai idan aka duba rekod shafi na 429 za a ga alƙalin har cewa ya yi, kuma na ba shi dama iya dama ya nuna min su ko ma'anarsu, ya gaza nuna min. Ya kamata kotun ɗaukaka ƙara ta sani cewa mai ɗaukaka ƙara ya nuna masa waɗannan ma'anoni, sai dai ya hargitsa maganar ne ta yadda ba za a fahimce ta ba, kamar da ya ƙi rubuta wata maganar, kuma ya yi kyautar littattafan ga Kano State Library don ya samu damar cewa mai ɗaukaka ƙara bai iya nunawa ba. Idan da gaske yake cewa mai ɗaukaka ƙara ƙarya ya yi wa malamai da ƙage, me ya hana ya ba da misali na irin ƙaryar da kuma malamin da aka yi wa ƙaryar da littafin da mai ɗaukaka ƙara ya nasabta wa maganar da alƙalin ya duba ya ga ƙarya mai ɗaukaka ƙara yake yi, babu ita a cikin littafin. Idan kotun ɗaukaka ƙara ta duba jawabin wanda ake ƙara na sukar tuhuma shafi na 19 za ta ga har babi Bukhari ya yi akan ɓacin auren dole ko da kuwa matar ta tare, ma'ana ko da an yi duhuli. Sunan babin babu iza zawwaja ibnatahu wa hiya karihatun fanikahuhu mardudun. Alƙalin bai yi wa wannan babi na cikin Bukhari martani ba, amma ya yi da'awar cewa malamai sun yi ittifaki akan tabbatar wannan aure muddin an yi duhuli. A duba rekod shafi na 420.
idan kotun ɗaukaka ƙara ta yi nazari a rekod shafi na 396 za ta ga alƙalin ya